komin nisan jifa ƙasa za ta sauko. Duk abin da ka shuka shi za ka girba, babu maganin saƙo. Sai dai wannan shimfiɗar Allah ya alƙawarin sauyawa. A wannan mako gobe kan iya juyawa. Tamkar 'yar ake kan iya zama sarauniya, ɗan tsako ya koma shaho ko mujiya, mai zunubi ya koma taskaman sabon jinjiri. A wannan wata dole a ƙauraci halin makiri, domin a wannan wata mai albarka dole a ƙaurace wa ƙaryace-ƙaryace don a samu 'yantawa while you're still living in this duniya. Kyakkyawar shimfiɗa ta zamto tana jira a can gidan aljanna, kowa da ɗakinsa. Aikata alheri cikin watan Ramadana, ƙaurace wa sharri ka ƙwaci ɗakin ka already. Annabi ke cewa Allah ya kunyatar da bawa, Allah ya kunyatar da bawa. Wani bawa ya annabin Allah? Ya ce musulmin da watan Ramadana za ta same shi sannan ta wuce Allah bai yafe masa ba. A wata hadisi annabi ya ce, idan har a cikin wannan wata Allah bai yafe miki, maka ko mana ba to sai yaushe. Idan har a cikin wannan yanayi ta alfarma da rahama Allah bai yafe miki, maka ko mana ba to sai yaushe. Shine yasa nake so 'yan uwana su gane, idan har Allah ya buɗe mana ƙofa ta rahama da alfarma, sannan mu bayinsa muka kasance masu jan aji da izgilanci, yaya sakamakonmu? Sakamakonmu kawai rasa lada ne kawai, kamar yadda akasarinmu ke tunani kawai? Ina, idan baka aikata alheri ba a wannan wata, idan baka yi gudun neman tsira ba a wannan wata kamar yadda Allah ke tsammani daga mu, to sakamakonmu shine fishin Allah. Sakamakonmu kan iya zama faɗuwan bakin annabi a kanmu. Wannan wata ce ta alfarma, ta rahama, ta neman gudun nasara da tsira. Ya 'yan uwana, fafirru ilallah.